Barka da ziyartar WAIWAYE TV YouTube channel. Ku tuna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da farko yan uwa na wannan gida, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau ne nake so zan nuna muku yadda ake samun kuɗi a cikin wani app, a cikin wani platform wanda sabon launch ne, bai daɗe da launch ɗin shi ba, ba daɗe da launch ɗin shi ba, wanda ana mining kuɗi cikin shi sosai. Amma dai ina mai ba da shawarar ko da ka shiga cikin wannan application kar ka yi gaggawar sa kuɗinka ciki. Ka haƙuri ka riƙa yin na kyauta a hankali a hankali. Idan ka rai na kyauta ko da kana da burin shiga na kuɗi sai ka yi. Kada dai ku manta kuna tare da YouTube channel ɗin mai suna WAIWAYE TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda zaran mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan ku danna alamar ƙararrawa ku mana sharing ga 'yan uwanku da abokan arziki ta Facebook, WhatsApp, Instagram har ma da Twitter. Mun gode. Da farko za mu shiga cikin WhatsApp, domin cikin WhatsApp link ina yake. Kai link ɗinka za ka sami link ɗinka a ƙasan description na wannan bidiyo. Wannan shine invitation code ina, wato link ina. Yauwa sai in danna shi kamar haka. Ina danna wannan link kamar haka. Farko zan sa phone number nawa, sai in sa password, refer password, misali kamar haka. Yawa password, yawa wannan shaka zaka bar shi gurin wannan 96575 nan, haka zaka bar shi. Kana gama haka sai ka taba register. Yawa idan ka taba register zai baka damar ka yi downloading na application din. To ni dama ina da application din, amma da ka bari an ƙara yau da wulin ɗin shi saboda a fahimci yadda abin yake a daidai. Kada dai ku manta kuna tare da YouTube channel ɗin nan na WAIWAYE TV. Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode, mun gode. Yawa mu jira ya gama downloading, ya kusa gamawa. Kar ku ji na takura muku da a danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa. Hakan shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwa na kawo muku bidiyoyi makamantan wayannan a kowane lokaci. Sannan ka daure ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe domin ka ga yadda ake wannan abu, domin tarihi shi da za ka yi shine zai sa ka wuce, kana iya wuce gurin da ke da muhimmanci a ciki. Kuma daga ƙarshe zan nuna muku wani abu mai matuƙar amfani a cikin wannan application. Yawa sai mu shiga, in ya gama downloading zai buƙaci mu installing. Za mu installing. Yawa za mu installing. Sunan shi eBuy work. Ba dai da yin launching ɗin wannan abun nan ba.
amma yana mai baka shawara kar ka sa kuɗinka a cikin wannan platform, ka riƙa yin na kyauta. A duk yadda za a yi ka riƙa yin na kyauta. A takaice wannan shine yadda za ka yi rijista a cikin wannan application. Bari mu koma nuna maka ninawa. Da zaran ka yi wannan abin da za su baka ne a 700 ta rijista. Ka gana application din, ka ga nan shine home, kuma suna ba da abin nan ga referral. In kai referral mutum 10 za su baka 500, wato duk mutum ɗaya naira 50 dai kenan. In kai referral na mutum 20 za su baka 500, haka in kai referral na mutum 50 za su baka 1500, in kai referral na mutum 100 za su baka 2500. Wannan shine bangaren tax. Na gama tax ina yau, saboda haka tax ɗin da abin da ka zo gurin wannan da ka rubuta auto process, shi za ka taba directly, za kuɗinka sun dawo a daidai kan nan gurin 770 din nan. Nan kuma shine bangaren da za ka yi share na abu nan, ko WhatsApp ko Facebook ko Telegram, ko ka copy ka je a wani part na social media ka yi sharing din shi. Yawwa, nan shine wajen upgrading. Ni ina na biyu ne, amma yana mai baka shawarar kar da kai ka shiga cikin abin din nan, ka ci gaba da yin na kyauta tukunna. In ka samu kuɗin ka da ka ce za ka sa kuɗin ka ciki. A nan nike so in dakata, sai mun haɗu da ku a cikin kashi na biyu na wannan bidiyo. Kada dai ku manta kuna tare da WAIWAYE TV. Wanda yake kokarta kan kawo muku platform na samun kuɗi da kuma bidiyoyi na nishaɗantarwa da ban dariya. Yawwa, abin da ke so in nuna muku da na ce zan nuna muku da ƙarshe mai amfani shine ɓangaren wannan referral. Ɓangaren referral ɗin ana samun kuɗi ciki sosai, da kake ganin shi ana